بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا غنر لحدي بكوي وتن ذو القعدة، hijira da shekara 1442, wanda ya daidai da 27 ga watan juwan miladiya shekara ta 2021. hadisin mu na yau: an abdullahi bin umar radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama qala: al-muslimu akhul muslim la yazlimuhu wala yakhzuluhu wala yakdhibuhu wala yahqiruhu. rawahu al-bukhari wa muslim. hadisin mu ne an karɓo shi daga babban sahabi abdullahi bin umar, yarda Allah ya tabbata a gare shi da sauran sahabbai na manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama gabaki daya. wannan babban sahabi abdullahi bin umar shine rawaito yace tabbat manzan Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi yace: al muslimu akhul muslim, musulmi dan uwan ainihin musulmi ne, la yazlimuhu, dan haka baya cutar shi, wala yakhzuluhu, haka nan kuma baya tozarta shi, wala yakdhibuhu, baya ƙaryata shi ko kuma baya mishi ƙarya, wala yahqiruhu, hakanan kuma baya kaskantar da shi. ma'anar hadisin kenan takeice Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu. kenan uwa, a cikin wannan hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana tabbatar mana cewa musulmi duk inda yake, matukar dai musulmi ne, sawawun ƙasar ku guda ko ba ƙasa guda ba, yaren ku guda ko ba yare guda ba, ƙabilar ku ko ba guda bace ba, ko da launin fata ta rarraba ku, matukar dai musulmi ne to dan uwanka ne. dan haka bai dace ba ga musulmi ainihin yayi ma dan uwan shi musulmi ainihin cuta, ya cuce shi, baya zalunta shi, haka nan kuma baya tozarta shi, baya kaskantar da shi, sannan kuma baya karyata shi ko kuma ya mai karya. kenan yan uwa, musulunci na kira gare mu da mu kasance masu yin adalci a tsakaninmu da juna, masu ɗaukar juna da ainihin daraja, masu ainihin bawa juna uzuri, masu yafe ma ainihin juna, masu ɗaukar juna, duka matsayinmu guda ne. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗi a cikin alƙur'ani: innamal mu'minuna ikhwa, lallai musulmai yan uwan juna ne, masu imani. duk inda mai imani yake, matuƙar dai kai ma kana da imani, to dan uwanka ne a musulunce. dan haka bai dace ka cuce shi ba, bai dace ka mai ƙarya ba, bai dace ka kaskantar da shi ba. wannan kenan. Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu, Allah ya dawo da mu, Allah ya maido da mu akan koyarwar addini maidowa na gari. Allah ya samu daga cikin masu sauran magana tare da aiki da mafi kyau daga ciki. inda muka yi daidai Allah subhanahu wa ta'ala ya karba daga gare mu, inda muka yi kuskure Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. margaya daga cikin musulmai Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe musu, Allah ya ji kansu, Allah ya sa sun huta. mu da muka yi saura Allah subhanahu wa ta'ala ya raya mu rayuwa ta musulunci, Allah ya kashe muna masu imani, Allah ya sa mutuwa ta zama hutu a gare mu. musulmi da ke cikin alhalu kala kala Allah subhanahu wa ta'ala ya yayi. Allah shine mai yayi damuwa. Allah ya tabbatar da mu akan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya mana tsari da kariya game da bid'a da sakin hanya. Allah subhanahu wa ta'ala nake roƙo ya biya mana dukkanin bukatunmu duniya da lahira a cikin sauki. subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.